ce sila. Zuba da dari guda suka zama silarki ne, dare da rana hade ina tanadin ki ne, duhu da haske da kin sokin aje su ne. Da na shigo zan mu baya a rayuwa da kai ne riba, da kan batuna akan ka ne ko gidanmu ma sun saba. Kana su ne magana ko ba na faɗin ka sai na tauna, amsar kaɗai furcin da ba a fitar shi sai an zauna. Ne aniya zan rayu da ke yi sassauci don magina tushen mu ya zama da inganci. Kan lura da kau da zalunci ga tarwa, tafiya ta rike da sasanci mai kawa. Sirrin ciki ne na tatso shi in kin tanda kin tasa. Muradin rai in rayu da kai, ban kyamar in rabu da kai. Mai fara makashi na ɗau hanya, in na je za na kai duka. Mai kin makwashi ya sha kunya, hanya sai mai taka. Babu rina na duba cikin kwangi, na ga zuba farar saka cikin dangi. Na yarda da korama ba ta farma kogi, in ga ki jiki na baya yi mini zobe. Ai ba daga nan bakin manzubar su sannan na lasa. Amarya zan sanya sabon kunshi, abin da ya ɗarsa tarrai na san ba fashi. Mai imani shi ka jura mai darbashi, na yi maka gun zama ka shigo alkarya. Dukkan rai da abun da ya saba, na gamsu a zuciya ke kadai ce riba. Ga kullum nazari na rike mi arbar kauna, da sanar mini na ji shi wai shi jure dukkan tauna. Yau na yi dare gun gaba da masauki, kai mini ta ɗin so zana san sauki. Ina da rabo kanka, Wani dai yafi shirin duka na ɗauka. ba na sa ƙarfi. Ƙarin haka ga son kaya yi muku. Ai bani da shi kan hanyar da ataka, zubinta da kyau dan haka za a min barka. A bar ni da ke dauka musa sai masarauta, a muje da ka sai na taka na ido manufata. Wannan dai ita ce waƙar Kawu Ɗan Sarki da har yanzu ba a samu tamkarta ba. Waƙar da ta yi fice a fagen soyayya, kuma waƙar da take da nasarori da yawa a tattare da ita. Waƙar Cikon Buri dai an same ta ne daga bakin shahararren mawaƙin nan mai tasowa kuma wanda yake yayi a yanzu, wato Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki dai ya yi waƙar nan ne tare da wata wadda ake kira da Khairat Abdullahi, wadda dai na manta